Dan uwa kana son biyan bukata? Saurari sirrin yasin, amma kafin nan yi kokari kai subscribing don girman Allah, sannan ka danna alamar kararrawa domin samun sababbin bidiyoyin mu. Mun gode, ayi saurari lafiya. Girmanta tsakaninta da Ubangiji, zan kawo kuma girmanta tsakaninta da bawa da Ubangiji idan mai karanta ta. Zan kawo kuma girmanta da idan mutum ma ya koma ga Allah, yaya ake yin ta ko yaya mai ma'anarta. Na farko shine a yasin dan jarida ana karanta ma mamaci, wato mamacin da ya mutu kamar makabarta, ana karanta ta a makabarta. Kamar makabarta za ka shiga, ko ka san wanda suke kwance ko baka san su ba, to za ka rika karanta suratul yasin kafa ɗaya ko kafa uku. To Ubangiji ya ce, annabi da kanshi yake cewa, ya ce duk mutumin da ya shiga makabarta karanta ya suratul yasin, to duk azabar da ake wa wa'innan mamata a wannan lokacin ana dakatar da su, ana sauƙaƙa musu wannan azaba, su samu rahaman Ubangiji. Kuma duk mutumin da yake kwance a cikin wannan kabarruka, annabi ya ce ladansu za a ba wa wannan bawa da ya karanta musu suratul yasin. To kaga tana da fa'ida ko ba ta da shi? To kaga tana da fa'ida.